Hello, who is here? Cause I'm mad at someone. Seriously. I don't know at who, maybe at you. Okay, how about we figure it out together? So dan saurara ka ji. Saurara. I know you don't have all the time, but this is important. Dole na yi magana don wallahi na gaji. Haka ji. Wasu gonna make explicit don kowa ya ji. Tambaya, wai me abin burgewa ne a yin fyaɗe? Yau kam ina so na ji Dan Allah domin na can. kasa ganewa. Abin ko sai gaba-gaba yake tamkar an ban kauta a duhun daji. Ya salam. Ashe ka kama yar mutane against her will. Ka kai ta lungu babu tausayi ba imani duk da tana ihun neman agaji. Gaban jarababbu. Kwalla masu zafi ke gangarowa daga idanunta, amma ka rufe naka idanun ka kuma taushe kunne tankin duniya ba ta ji. Ka zama bulalar kan hanya, fyaɗe karama, fyaɗe babba. Oh Lord, wai idan aka yi wa taka ya zaka ji? Zaka ji. It saddens me. A ce wani lokaci kuwa bugar da ita kake, so she doesn't shout na neman agaji. Kai ko bunsuru ne kai, dan uban jaraba iyaka. Cause I've never seen bunsuru chasing yar karamar akuya. Wallahi. Da an kama ka, kace sharrin shedan. Shut the hell up bro, you deserve dandaka da kisa ta hanyar rataya. Kawai. Domin barin irin ka is too dangerous a nan duniya. I'm just being straight, you don't get it, do you? Ka gane kuwa. You're so selfish, aren't you? Kuma baka Because you're still behaving like nothing, do you? Why? Idan kai a wurin ka jin daɗi ne na minti biyar, ita ko bakin ciki ne a gare ta, har ran da ta bar duniya. Hannu means no. Mu guji faɗawa cikin masu aikata laifin fyaɗe. Mu koyi addu'a. Allah ya kare mu, ya kare danginmu. Amin.